Barkanku da zuwa Hausa Blog TV. A wa'insu hotuna da aka fitar domin ɓata sunan fitacciyar jaruman nan mai ba da matuƙar gudunmawa a cikin fitaccen shirin ɗin nan mai suna Izzar So. Kafin nan dai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Tun da farko dai an samu wani bawan Allah wanda ya je wani editing na wani hotunan batsa kuma ya ɗora shi akan wannan fitacciyar jaruman domin ya ɓata sunanta kuma mutane su yi mata Allah wadai. Ɗora wannan hoton ke da wuya a shafinsa na Instagram, Facebook, Twitter har da ma YouTube. Mutane da dama suka ɗauki wannan hotunan suna watsawa ba tare da sun yi bincike akan asalin wannan hotunan ba. Babban makasudin fitar da wannan hotunan ko kuma in ce babban makasudin haɗa wannan hotunan a fitar da su a shafukan sada zumunta shine domin ɓata mata suna a gurin mutane, ganin yadda aka ga ta ɗaukaka kuma ta yi farin jini cikin ƙanƙanin lokaci a cikin Izzar So. Aisha Izzar So na ɗaya daga cikin fitaccen jaruman masana'antar Kannywood da ake son fitowa da su a sauran fina-finai. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci wani bawan Allah wanda ba a san ko shi waye ba yana neman ya ɓata sunan Aisha Izzar So domin ko ya haɗa wasu hotuna wanda za su ɓata sunanta. Har yanzu shi kansa wanda ya haɗa wannan hotunan domin ya ɓata sunan Aisha Izzar So ba shi da dalili ko kuma ya faɗi babban hujjarsa na haɗa wannan hotunan kuma ya ɗora a shafukan sada zumunta. Ko ba komai dai duk abin da zai yi, abin da Allah ya rubuta dole ya faru, domin kuwa ɗaukaka ce Allah ya riga ya bata, masoya ne kuma ta riga ta samu. Fatanmu a kowane lokaci Allah ya ƙara ɗora mu akan hanya ta gari, ya kuma kare mu da ƙirƙirar labari wanda zai ɓata sunan mutum ko martabarsa ko kuma darajarsa a idon al'umma. Kazalika ita ma da kanta Aisha Izzar So muna ba ta shawara da ta dinga yin addu'a da kuma yi haƙuri da magauta da kuma mahassada, domin ko ba wanda zai kai ga gaci sai ya haɗu da mahassada. Bugu da ƙari babu wanda zai ɗaukaka ya zama wani face sai ya haɗu da irin wannan ƙalubalen a rayuwarsa ta duniya. Fatan ma kowane lokaci Allah ya ƙara wa Aisha lafiya, nisan kwana, farin jini har ma da ɗaukaka. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyan mu a shafinmu mai suna Hausa Blog TV don kawo muku labaran masana'antar Kannywood da ɗumi-ɗuminsu da kuma tsaki gaskiya da ɗacinta.